yaro ya shiga hannu ha aiki ga hanan za ya dauka hanyar lalata subhanallahi to hankali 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 tunda ya bida agaji hankali haba mutun na bida agaji haba ya kamata tunda ya nemi agaji a agaza mai to hankali hankali to aiki za halalata aiki ya dauki hanyar lalata subhanallahi to hankali kai yaro wancan akwai motar gare in ba da rashin sasi ba to hankali yawa an bikkice shi aiki ya lalace an bikkice yaro na ko an sha kasa subhanallahi Allah yaro na sai da aka shi Semana sécurité, semana. Alka so de ego wicher kesu. Imon to wicher, imon du wicher rago borgina. Zakir gozi, zakir gozi. Zakir yana gozi. Zakir Agon's calling me. Zakir shi kai mu asbai occasion na go ke kin tsara umar can da kuma kai yan musu ce Zakir mu tutai albormen tiko kono kigene mu sangi ibo mata kainen si albarka gai zaki ba ni bora arbitro ani ma ka ka ni kan ba kai kan ba Hankali Umaru Ala.
Umar Ala wa yana san shi kashe Aliyu Ibrahim ya shirya Adamu Azam Santrifla Aliyu Ibrahim Umar Ala shina san Umar Ala kai hankali da yaran nan ba na kware na ba fa ana kira wallahi ka shirye wa da hankali yau Yashida Aminu Ibrahim anan tabbata Aliyu Ibrahim kenan kashi Ibrahim ba karamin dan koko wana ba ka rige a hankali su zo nan ga ana neman su fitowa yau Umar Ala Shida Aliyu Ibrahim ya shirya da Shida Adamu Wanzam bayan wannan koko su lasi yau yawa sata hankali in baro hankali Umar Ala aiki ga shilala ce ba yau hankali yawa Umar ya turmuje Umar ya idash haba Umar ai ba karamin azzalumi ne ba yana cikin azzalumin nan tunnara Umar Ala nin min namste wallahi yana cikin azzalumin nan wallahi yau ga ana bi da sa'a sama ana yi wa kasa da ita to a tsara maka da wadanga mutane duniya wallahi ana nan yaro ya ce tunda ai ko hasan na ana nan ana ta abin da aka hankali an turbuda to amin ibrahim ana wa ina gani an turbuda an shaida ma Allah kai ko kuwa ita an tambada mala ana kallo ana ta abin da akai kam ga calinan ga hina koyo ga calinan ya burtsace shi ma shi na ta koyon wa da anka ga calinan shi ma shi na koyon wa da anka kam ana ta shaida shi ma calin shi na ta shaida talibin shanu hankali talibin shanu shi na ta yi wa da shi wanda zai je waje kaman gune ya zo ya yi aiki kuma an yi wa aikin da yake kaman yadda jiya mutanen kwadigwa sun yi ko kun yi zancen kaftin antite biometric kuna da gaskiya muna cikin shirye-shiryen ayita muna tattauna da kamfuna da za su yi watakila cikin wata bai zai wuce bai zai zarce wata shida ba za mu iya fara irin wannan kartikin insha Allah kuma mun ji kukan da kuka gabatar na mu ƙarfafa jakadanmu don su iya aikinsu kuma su biya muku bukatun mata sun yi zancen batutuwa masu dama sun yi zancen depute a ba ma ƙasar Côte d'Ivoire depute har biyu kun san zancen depute zancen parti ne mu depute biyar ne a da waje tana yiwuwa kwadewa a samun mutum biyu har ma uku saboda kuna da yawa ba tsari ba ne wanda ya shahi gwamnati tsari ne wanda ya shahi party politics
kenan ina so in ce muku na yi fadin cikin wannan zagon tau na ji daɗin zagon nan saboda irin karnamar da rijitan watara da gwamnatin kwandigwa suka mummu mun ji daɗin irin yabo da aka wa ɗan ƙasanmu sabilin kyakkyawan hali da suka nuna cikin zamantakewar su nan tare da ‘yan kwandigwa wanda suka zo suka karɓi baƙi.